Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tashar tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Idan masu kallon mu tare da sauraron mu suna biye da mu, muna tattauna tare da Garba Garuwa ga daji, garuwan kuma ga daji. Garba Garuwa ga daji. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ka san kusan yau alƙaura ne muke kokarin mu sauki. Gaskiya masu kallon mu tare da sauraron mu suna biye da mu. Musamman ma can sati mun daga aya inda kake ba mu labarin abin da ya danganci zaki. Gaskiya kuma in zan yi tuna asalin abin da ya kawo maganar wani mai waya ne ya kira tunda ka jihar Kaduna ya tambaya akan zaki, muka ce to lokaci ya kure amma yau Allah ya da Maiduguri za mu kalli shi kansa misali rayuwar zaki da kuma yanda kuka yi arangama da zaki. Shine yau abinda za mu yi, so kuma mu dan sauke wani alƙawari idan lokaci ya yi. Ina ganin kai tsaye za mu tafi ga Garba Garuwa ga daji, musamman dangane da farauta da ka taɓa yi ta zaki. Ya aka kwashi? To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wani lokacin akasari abin da ya shafi idan muna maganganu wanda suka shafi shiga daji, zaga akwai abubuwan da ba mu cika kawo zancen su ba. Nisa. Akwai abubuwan da su kansu ma kusan yanzu ma an saka dokar ita farauta. Kuma kafin aka ce mutum ɗan ƙasa ne na gari, da lokacin da aka ce an yi wani abu katanga. In san samu ne to ka haƙura da shi gaskiya ne. Tunda akwai malaman jeji wanda dole sai an samu izini musamman ga gwamnati. Garba, kafin ka dora zan yi wa masu kallon mu tare da sauraron mu albishir cewa a yanzu kamar yadda kuke kallon mu, masu kallon mu da kuma sauraron mu suke kallon wannan shiri ko suke sauraron wannan shiri, kazalika dukkan wanda yake amfani da babbar waya musamman wanda da suke mu'amala da shafin sada zumunta na Facebook, za ku iya kallon mu kai tsaye ta wannan shirin a Rahama Radio, Rahama Television Facebook, sannan kuma za ku iya kallon mu a YouTube shi ma dai kai tsaye ta cikin wannan shirin. Sai ce a sha kallo tare da saurari na shagaru mu tsaya. Alhamdulillah akwai wani bawan Allah da yake cewa wayya za a yi a koya masa farauta zaki. To a lokacin sannan kuma ya ake yin farauta zaki. Shi kullum ɗan adam baya rabuwa da dabara, musamman mutumin da yake shiga daji yake yin aiki kokin tarko. Na farko akwai hanyoyi da yawa, amma kullum ɗan adam shi baya fidda gundarin iya dabararsa. Ce maka zan yi abu kaza ga yadda nake. Amma yakan ɗan ba da misali yadda wanda yake shi ba harkarsa ba ne zai gamsu. Na farko zaki dabba ce mai tarihi. Dabba ce mai tarihin gaske, sannan kuma dabba ce mai baiwa, sannan dabba ce mai abubuwan mamaki da al'ajabi. Idan ba za ka manta ba, a baya za ka ga wani bidiyo da muke fede shi zaki. Ka nuna mai kuma Allah da za mu nuna masu kallon mu su ma. Duk lokacin da ka ji an ce ga shi an fede zaki, to ai kama shi aka yi. Gaskiya ne. Nan ba kama jin ba za a fi. Yawwa, ka ga fede shi aka yi, ga shi kuma ana cikakken bayani a kansa, sannan kuma fata ɗan ya ce da jita gaskiya ne. Sannan kuma za ka ga cewar akasarin ko gidajen raino za ka ga 'ya'yan zakin suke raino. To ya ake suke samu su? Shi ne tambayar. Da ni da masu kallo muka tambaye ka. Alhamdulillahi, kamar da gama wato mu mabiya daji. Muna da dabaru, sannan kuma muna da kasada, sannan muna da jarumta, amma kuma muna yi da asiri. Akwai laƙabi. Tunda na farko dukkanin mutumin da ya ga zakanya a daji, na farko ta zakanya idan tana cikin garki, duk lokacin da take so idan ta ɗauki ciki cikin tsufa, to ba za ta haihu tare da ainihin shi na mutum zaki ba, ba za ta haihu da shi ba. Me yasa? So shi kansa din daga lokacin da aka ce ga zakanya ta haihu, to shi ma cinye yayin zai. So daga lokacin da cikin ta tsufa, da muke ganewa za ka ga ta ware daga cikin garke ta fita. So zaki, za ka samu zaki ɗaya
ko biyu mazaje amma suna tare da mata biyar ko bakwai sannan kuma zaki ba irin tinkiya bace ko akuya wace za ka ce suna neman junan su kamar gurin barbara idan za su haihu ko da yake suna da lokaci su adabiyarsu haka kai yake haka da musa yake sukan dau lokaci sai irin yanayin kaka ya zo bayan an yi ruwan sama an gama an daina ruwa ya rage sauran raba to lokacin suke yin ƴaƴansu saboda rami sukan tona ko kuma su samu kogon shuri ko kuma su samu cikin kogon dutse ko kuma su samu kogon musha anan suke haihuwa to yanayin haihuwar ƴaƴansu wato ita take haife su ne ƙananu ba tare da sun bude ba kuma lokacin take haife su ba gashi a cikin su amma cikin ƴaƴan mage take haihuwa ita ma take haihuwa amma yakan nuna alama ta idan jan zaki ne yakan nuna alamar fatar janta zai turi yadda ya kamata kamar misali yanzu in mage ta haihu idan da bakake ne da farare haka fatar tun a fatar take iya gane nau'in gashin da zai kalar kaza ne na fahimta to shi zaki ba jinsi ne bane jinsi ne zaki akalla ba kasar ya kai jinsi 4 zuwa 3 jinsi 4 zuwa 3 akwai wanda za ga yake isgarsa ta wuya yanayi bakar isga kamar wanda muke gani kamar inda masu kallo suke gani wannan kenan sannan akwai kuma wanda baya yin bakar isga sannan shi zakin akwai dogon zaki wannan kare ni in garma ne amma ko ba za ka same shi ya hada gizo ba ba shi da gashi sosai ba shi irin na barazana amma iya da mutukar girman gaske akwai kuma za ka san alkaman zaki kamar ya alkama ma'ana wanda jikin sa kalar kansuwa kalar yanayin alkama alkama jani amma ba tare da mai ba sannan kuma baya yin duhu amma baya kaiwa mai bakar isgar girma amma iya da mutukar gizo a wuyan sai dai kamata sannan kuma wannan jinsin baya shiga wancan jinsin mana alkaman zaki baya shiga cikin jan zaki nisa saboda jinsin zama ba iri ɗaya bane kamar da misali za ka ga akwai mai taro biyu akwai mai taro ɗaya akwai kuma mai zube akwai baka kuma akwai jari kuma duk da misali kuma duk suna ɗaya ke da su kuma ku da kuke iya mu'amala da su ku kan iya bambance su da wasu eh ai ka dace ma akwai mai taro to sannan da musa akwai mai kwale ita ce wata mutum da ke mata cita mai kwai mai kwale mai kwale ko za ka ga tana zani tana irin da cikin dabbobin da Allah ya halitta a doron ƙasa ba kowane abu ne ya kai ta gudu ba gudu dai amma kuma kai za ka iya kwace abu wanda amma don gudu ta fi zuwa amma dai don gudu ne wani wani abu da yake a doron ƙasa to in dai wanda Allah ya tsayar ba abin da za su sa a ga wata kamar shi a ɗabi'a gudu ta fi zaki gudu ke shi ai zaki ai ba dabba ce mai gudu shi zaki shi zaki ba da gudu me yake amma Allah ya ba shi kurjini da kuma dabara sannan kuma da ƙarfi irin na nan ujiza ana manta muna sani eh wani sayan kukan sa ana bace lokacin da muke zama a Taraba daga 92 zuwa 94 har abin da ya kawo 95 lokacin a wace ne lokacin ba wani a wannan lokacin akwai kafofi wanda ba wanda zaka tafi kamar karfe 9 na safi baka je kaga zakin ba suna da yawa sun kai kafa kusan guda 8 zuwa 7 amma daga ƙarshe su da yayi Fulani suka shigo gurin su kuma Fulani suka ringa sa musu magani saboda suka kashe musu sanya idan suka kashe musu sanya to ragowar sai su zo magani a gurin to sai su zakunan suka ringa ci suna mutuwa wannan ya taimaka gurin mutuka ƙarfin rage yawan zaki a ƙasar Taraba to ya zama kamar ramo gayya to a wannan lokacin ita jihar Taraba akwai wani guri da ake ce masa Babuga Babuga wani gari ne gari ne na arna wanda lokacin da muke zuwa Babuga in za mu ƙetare mu tafi Tingirƙaya a Tingirƙayan akwai zafuna a Tingirƙayan akwai manyan zafunan gaske wanda idan kayin kura kana kallon zafunan za ka ci wato in ba da wata hikima ta Ubangiji ba to dama da za ka iya cewa ma
shi kan kariya ka san kishi ganin ba za ka kuma wuta kaddara ta ubangiji ba wala kaga cikin yikon sa a wannan lokacin akwai zakuna ma'ana a nan tun gan kaya so a lokacin idan muka goba buga su ba buga gari ne har dawo da ba a yi sallah gari in ba ma yanzu ba har wajen shekara 20 na san ba buga inda kana yin sallah sai dai ka tsaya ku gaisa amma ba za ka yi sallah gari su ba ko lokacin muna ketara ta muna shiga wani guri da yake kiransa tungan kaya ita tungan kayan bakin wani kurmi ne da ya zo ita fi izo yi makurwa ya je yake haduwa da bangalala ita kuma bangalala din plateau ne a lokacin har yanzu to a wannan gurbin zakuna suna fitowa daga zankuru suna biyo wannan tsakan to daga nan ba za ka kara samun zaki ba sai ka zo guha akwai wani guri da ake ce masa guha guha to wannan gurin ma akwai zakuna na gaske wani su ma za ka yi zuwa ka tada kamar guda goma ko sha zuwa irin sha uku akwai da ya fitowa haka sau idan ka zo bakin sinkin kuma a wani lokaci za ka iya samun zakuna daga guda daya su ma zuwa goma haka ko sha sannan idan ka wuce nan in ka goma cibe idan ka wuce nan in ka tafi ka zo jindu nan ma akwai waɗansu zakuna sannan a wani lokaci in ka tafi giginya bakwai nan ma akwai waɗansu zakuna sannan idan ka tafi kan sinkir nan ma akwai waɗansu zakuna to a lokacin saboda daba-dabarsu idan muka zo tun daga ruwan ayu idan zakin da yake giginya bakwai iya kuka to wanda yake kan jigawar sinkir zai dauka wanda yake kan macibe zai dauka wanda yake kan jindu zai dauka wanda yake kan guha zai dauka wanda yake kan tunga kai din shi ma zai dauka su da haka zaka ji gaba ɗaya dajin gaba ɗayansa ya duma me da kukansu ganyen doka da ƴaƴan doka idan zaki da kuka suna fashewa suna faduwa ƙasa me doka din wata bishiya ce ake ce masa doka wacce a fura zaka suna yin karkata kwanta suna yin irin haikoki irin da su kwantina suna ce mata modari ita ce doka bishiyar doka to ita kuma lokacin da bazara ta kawo kai ta kan yi ƴaƴan su ba da irin yanayi na kargo kuma gara idan yanayin ciyawa a daji ya kare ta kan kama jikin bishiyoyi tana ci to saboda haka sai ta zo ta mata riga ta kama ta kasa to duk lokacin da zaki in yanayin irin wannan border yana jin kukan abokin fadarsa wannan gidan ma yana gara yana zubewa kasa saboda kuwa irin ta kukan zaki da kukan zaki to amma kaga yanayi da baiwa da Allah ya bai mutum akan yi amfani da zakan ya yau ta haihu zaga ta ware ta daina shiga cikin garki to lokacin zaka bibiye ta ko ka biye ta a fili ko ka bi ta a boye ta iya waka shiga inuwa kamar ya wato akwai abubuwa na mamaki a duniya akwai wanda zaka iya yau dabba inde ba ta magana in Allah ya yarda kai dai ta bude ido ta ganka ba za ta ganka ba inde ba ta magana in kuwa tana yi abin da yake magana shi ne mutum shi zai iya ganin ka shi kuma akwai irin nasa shir amma dabbobi ba su taka amma na dabbobi sannan za ka iya yin na mutum kuma dabba ba zai ganka ba kuma mutum ba zai ganka ba amma magana ta gaskiya ba duhu da ake yi na dabba ilimi ne mai zaman kansa wanda ake zaunawa ake yin sa wanda idan ka gaje shi ko ka zauna da masu shi ko ka yi biyayya ka same shi saboda abu ne wanda kuɗi baya bar shi kuma dukkanin mutumin zai yi harka ya ce yau zaki zan harba ko ganjari zan harba ko gwambaza zan harba ko karkanda zan harba ko kura to dole sai ka riƙe abu hudu me da me guda hudun nan dole ka nemi maganin hauri menene hauri
kasan tana karar da al'umma musamman kan wasu kalmomi baki haure haƙuri ke kuma dole ka tabbatar da maganin haure da kake shi ba wai irin kala ɗaya bane in wannan baki ya bude to wannan baki kake bude in wannan an ci zafasuwa ne ba za ka yi saboda kowane irin halittar da Allah ya yi wanda yake bata wanda zai zama garkuwa sannan dole ka nemi kumba idan ka nemi maganin kumba ka rage kin dari na tasirin fadan irin waɗannan dabbobi to kumba kaga ya kamata rukunin masu kallon mu akwai manya akwai tsakatsaki akwai yara masu tasowa sai kumba wani ya sani wani bai sani ba madannan gayi muna fassara irin waɗannan abu kamar farauta wannan su ake kira da kumba harci ai za ka ga ko kumba shaku maimakon a ce farcin shaku to amma sai suna ne irin na bushiya ce guda wadan sakance mata kakkara wadan sakance mata kumba shaku farcin shaku duk lokacin da kaje an ce abu kumba to farci ake nufi farauta shiga daji sai na mai farmaka sai da ma ba sai da al'amarin na Allah ne to zai tunanin kumba to amma idan farcin yake fitowa daga cikin safan da yake a cikin sako farcin iya komawa cikin wani kwalmi ya kamar yadda mace shiga takura eh kaga idan ba haka wata fitowa faratan ta fani da wannan kumbar sannan idan wannan taki fani da karfi misali da ake shiga daji da ake ce masa da baibai dukkanin aka sauro su za ka zai mutum iya cewa ni mai takama da dabaibai da tarnaki ana yi ne don nama wani kambu ne wani hayaki ne wani kuma wani kamar feshi ne idan ka shiga irin wannan yanayin wani zai iya ganin cewa to ya yi kokarin farce bai same ka ya kuma yi kokarin haƙori bai kama ka ba to bari ya zo ya gwada ƙarfinsa ya zo raƙumi a daji ko zaki a daji ko ganjari a daji irin na gwambala sukan yi irin wannan idan suka tsakaka kowane daba ya iya da irin muguntarsa to amma idan akwai tarnaƙin ba zai iya zuwa ba ko ga ka gashin ba zai iya karasuwa abinka wani kuma yakan yi amfani da ba sanyi duk lokacin da yunkurin dabba ya yi amfani da ba sanyi ba sanyi shi ne ba sanyi shi ba sanyi lakani ne wanda ake lokacin da ta zabura wani nasa a kambu yake wani aduwa take to jikinsa sai gashi da ransa da lafiyarsa amma lakarsa ba za ta iya aiki ce zama ba sanyi eh shi ne ba sanyi to wannan akan shiga daji da su to za mu koma kan maganar da ake yadda zakanya yayin zakanya zakanya takan fi aya daga bakwai abin da iyo kasa biyar ne bakwai hudu uku biyu baya wuce biyar yana da nace maka bakwai bakwai biyar hudu uku biyu bakwai shine da ya kusa akasari daga bakwai abin da ya kusa amma sukan haifi aya amma wata za ta haifi aya su kai kusan goma amma akasarin su bakwai biyar hudu uku biyu to kuma ya yanayin din rayuwarsu to takan yi kokari lokacin da ta kai su rami ta haihu kafin su fara cin abinci nono take ba su za ta fita ba ta bari 'yan uwanta musamman mazajen su ga inda ta yi saboda gudun kar su gudun kar su kashe su sannan duk lokacin da suka fara bude ido suka nonon ya fara musu karanci takan yi kokari ta je ta samu nama ta ci tsoka ta ta zo ta amaya musu da shi kamar ta nika musu shi yadda za su yi su kuma za su zo su ci shi sa wannan ɗaya daga cikin ɗabi'a ta zaki za ka ga ba abin da yake so ya ci irin kayan cikin dabba in ba takura ta kai takura ba babu yadda za ka zo ka samu wai zaki ya samu gundarin ƙashi ya ci irin kayan ciki tunda shi dabba ce ba mai cin abinci kullum ba a ɗabi'a su ba kullum yake cin abinci ba yakan iya kwana zaki in dai zai ƙoshi to sai sati ma bai ci abinci ba sati guda sati guda haka kada yake to ya batun ruwa sukan sha ruwa kusan kullum amma ne ci ne dai amma ci zai wahala ka samu zaki wai har in ya koshi kuma sannan gobe ya kara tafiya je neman abinci ci baya in ya koshi zai ba mako guda sai mako guda bai kara neman abinci amma kuka da zaki yake baya yin kuka wai ka ce wai yana yin kuka ne saboda yunwa to me yake sa shi kuka misali a yi na tsamanin
a irin gojewar ku ta ma'aikatan gidan nan ku kan bugo ne ki da wai da sauran su da ka samu dan sai mai ku zo ku ba ma sauraro ai ka kan shiga gidan gona ko kuma a gidan in ka siyo zakara zai mai sallah ha kawai tsaka gare ma in ya gada ma sai ya fafafa sai ka ji ya ce kikirki wannan tarar da ba na tunanin zaka ce kai zakara ne mai yake je wurin dauko dawa zo in bashi kujeru tare da gaske kawai ka san cewa a ya huce ne daga daurin da ake masa kamar abu ne itashi yi mika ko dabi'a ce kamar zakara da asuba ke musali so da haka zaka ga cewa su irin wannan shi zaki yakan wani yakan yi amfani da awa uku ko hudu yayin wannan kuka sai kamar yayi kukansa yayi kukansa amma kuka ne irin na nishadi ba kuka irin na yinwa ba tunda yakan yi sati bai bukaci abinci ba matakar ya koshi kamar yadda ka fada sai dai kawai a gwada masa kwana biyu ko ku amma in dai zaki ya koshi to sai isa tv ci abinci to sai da haka a irin wannan nau'in in tafita din neman abincin to ɗan a lokacin kuma sun yi dabarar da zaka iya zuwa ka dauki kwaya biyu ba za ka nemi mata duka ba akan dauki kwaya biyu in kai dauki kwaya biyun koda ta ganka koda ka ganta ita ba ta ganka ba saboda saboda ilimi irin na shiga daji na shiga daji wani kuma fako yake zai samu guri mai nisa ko sama sai ya je ya karanci inda za kunyoyin suke zuwa su yi kiwo ko kuma hanyar burtalin da tafi bi ko kuma ce ma gwadaban da tafi bi to zai la'akari da inda ta nika take biyo da kullum sai ita ruwa da lokaci take ficewa shi kuma da wannan damar yake amfani gurin dauko amma 90 daga cikin 100 daukan yayan zakanya da ake da magani ake yi ai zaka ji musamman mu kasar mu ta Hausa ko wanda kullun zaka ji ina tunti yana cewa ni dan kanan dawo ni dan kanan da fulani to yana cewa ba a shiga daji haka kawai din gariya ba a shiga dawo da kanya duk abin da yake sana'ar ka ce sai ka yi mutukar ilimi akai kuma ilimin akan kowar abu to shi ilimi gaskiya ne gaskiya ne bincike da nazari dukkanin abin da ka bashi gaskiya kuma sai ya baka kuma dukkanin abin da ka sa a gaba cewa wannan abin sana'a ta ce so nake in cin masa to in Allah ya yarda indai ka roki Allah to Allah zai dora ka akan abin kuma zaka iya zuwa abin da yake to da wannan aka dibi yayan zaki kuma misali kamar mutumin da yake tambaya a Maiduguri yake cewa wai yaya za a yi iya farautar zaki farautar zaki sun ce masa in ba dan yanayi yanzu ya riga ya canja ba da ko ina nan gida zan ce masa ya je gun wani injini ya je bolwar a danguwa ko dai ya ce ya bude masa zaki injini ya ganshi shi ma ya ganshi ko kuma in ce ya nuna masa ƴaƴan zaki zaki ido da ido ya ido ya taba su ko kuma na ce masa ya bishi in sun ji labarin zakanya ta haihu zai gaya masa ibi shi ga yadda ake dauko ƴaƴan zaki amma misali kamar shi duk da ban ji ban ganshi iro iro ba dadi shiri ne yasa shi kuma yake ganin ba abin da yake ganin ya kamata ya koyi kamun sa irin zaki to shi zai iya kamawa ko kuma zai iya harbawa ko kuma zai iya kamawa a tarko amma dai abin mamakin anan misali ita harkar nan ta farauta akan yi ta ne akan fara ta ne kamar misali in ce ma tun a makaranta ka fara ta daga naziri su da ka ji an ce akwai sharani akwai kuloto akwai fata-fata akwai wane da haka ake tafiya ake tafiya har a je waccan gabar wadda kuke kai to amma kawai misali mutum ne kawai sai ya ce ni kawai so nake in yi digiri ba tun bai firamare bai sakandare ba kai naziri kaga ya zo ku to kaga ai digirin lacce da zaka kai masa ba lalle ne ma ta kwanta gaskiya ne tunda waɗansu matakan su suke taimakawa sautin kullun kana goga ba matakan dabar kana sanin yaya take gaskiya ne to masu kallon mu tare da sauraron mu shirin mazabu madutse ke zo muku kai tsaye daga tabayin tashoshin Raham Radio da Raham Television wanda kuma ana iya kallon mu kai tsaye a shafin sada zumunta na Facebook wato Rahama Television Facebook inda za a iya kallon wannan shiri kai tsaye ta da kuma ta hanyar YouTube duka za ku iya kallon wannan shiri
zamu tafi hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo zamu ci gaba da tattaunawa musamman kan abin da ya danganci zaki da dabi'arsa da kuma mu ji a wani guri yafi yawan yin rayuwa a dakacin mai kallon mu muna muku karbashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya ai zaka iya biyo mu a dandalin mu na sada zumunci wato Facebook da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahmatv da ƙananan baki nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda da kake a faɗin duniya. Rahama TV farin ciki shi ne burin. Hakika za ku iya turo tambayoyinku domin samun amsarsu ta cikin shirin fatawoyin Rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shirin da ke babu dama da ma'aikata da tambayoyin ku inda suka shafi aiki da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Fa sai ku bi bayani ma ba ku ba taibo. Dan saka ya aure ba zai shawo ya mutaka musamman ma rashin kuɗi. Sai haramu don ka wuce tuba zuwa ga Allah. Tana da ciki da wani baka kafin su yi aure. Wurin ajiyar bular yar ɗayan ku a janna. Sai matar ta tabbata da cikin sakamakon ya lalace. Ai duba da abin da yake cikin ta. Ko ka saba wa Allah subhanahu wataala ta hanyar saba wa wannan manzansa bayan ya nuna ku abin da kuke so. Shirin fatawoyin Rahama kenan da yake zuwa muku a duk ranar Talata da Laraba da misalin ƙarfe 10 da safe. Maimacin shirin zai dinga zuwa ne a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 da dare da kuma ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 da dare. Shirin fatawoyin Rahama domin al'umma. Fatawoyin Rahama. Masu kallon mu tare da sauraron mu barkamu da dawowa cikin shirin mazagun badutse wanda kuma muke tattaunawa tare da garba garwa ga daji. Inda yau shirin namu na wannan mako kusan ya karkata ne musamman kan abu da ya danganci zaki da bi'unsa da hanyarsa da kuma yanda ake farauta sa duk da yake a farkon shirin faɗa wannan shiri garba garwa ga daji ya sanar da masu kallo tare da sauraron cewa dabba wato halittar dabbar daji tana ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda a doka ba a yin farautar su amma kafin a daina farautar su dukkan farautar su kun gane halittunsu da halayyar su musamman ma muna magana ne akan irin dabaru da ake bi gurin ɗiban su kansu ƴaƴan zakin wanda muka tafi hutun takaitaccen lokaci ga shi mun dawo da Allah za mu dora kada kuma mu manta wannan shiri za ku iya kallon sa kai tsaye a shafin mu na sada zumunta na Rahama Television Facebook da kuma wanda za ku iya kallon mu a YouTube banda kuma wanda suke da sunan kallo tare da saurare a tashoshin mu da kuka saba da su ko da shi garba kana magana musamman akan hanyoyin da ake bi wurin kama su kace wani sa'in da dabaru ake kama su amma mafi akasari da magani ko kuma in ce da lalakani ko da dabaru irin naku na mafarauta kuka bi domin kama su kansu wannan yayin zaki sannan Allah ya ga cewa akasari in zaki girma ba za ka yanci an kama shi sai za ka yanci an harbe shi tabbas kuma 90 daga cikin 100 babban zaki da duk wani babban zaki da gani akan harbe shi idan an harbe shi kuma kowa ya zabura za ka hana shi ita bane ta hanyar dabara irin ta harbe wannan nauyinsa taku 7 ne wannan taku 10 kamar ya taku 7 taku 10 kowanne akwai irin dafin harbin sa wannan kuma akwai irin daurin sa na daji ko da ke biya in ka ja in ka harba abu to in ka ja da gar ka riki shikenan in yayi taku 7 daga nan ba zai ƙara ba har dafin sa ya cinye shi to wannan kuma na sa dafin daga gar ta kanyi tagusho bayan an harbe amma akasari taku 7 baya wuce sannan
zaki iya da abubuwan mamaki ba kowa ne kawai dan kana ganin yake da rubutsa to da ba ce mutum rubayi kuma in ba ni san zangon yawon ka ba ya kai mutuka a harbi ba ma za ka yi zaki ba saboda to misali ka dan tafiya yawon ka saboda su ina ne nan su yi maka gano da ransu ko za ce ba ma ribi ne ko ba ma ribi ne ma misali kamar kullun za ka ga bambancin bayani da mai tarku shine mahari da mai tarku da mai harbi yakan tafi ya je ya zauna na ga maka cewa 90% da muka kwana 90 a daji kwana 90 kwana 90 su da ka zauna da daji dabba a hankali ka ga yadda take rayuwar ta da dabi'unta tun ba ka sanin ma za a tambaye ka amma dai ko a zauna a cikin yayanka kake ko jikokinka ko abokanka akwai abokan sama da shekara 20 na kan da abubuwan makamantan irin wannan irin jiki tara sun ci a lokacin da muka ji mun ga kaza abu kaza ya faru kake ba su ba ma mutanen za a samar da shi wallahi wallahi babu ma dalilin wannan shekara 20 ko irin su sai irin su wannan anime na tasallami irin su a wani kesi irin su Suleiman Goje mai taraka kwari da yawa haka irin su musu mai diba kuma zan ce wallahi lokaci kaza da muka ji aiko mun ga abu kaza tamawashi kuma idan ina hira da kai a wannan gidan albarka da rahama TV da rahama radio zaka ji na fado lungunan da sako sannan ina fara da tunda aksar mutanen wanda suke da hirin nan aksarin su suna rai wannan su tsuba wannan su mun suna nagarin su dai ya fara tafiya wannan su mutum ne dai ku ne wanda tafiya su harbi wanda suka mutu ka na kawo zanci sai na kafa dalili da zancan gaskiya inda ka yi karawa sai mun ji kana fara wajen suwa ne wani fa'ida zuwa nan gaskiya to zaki yana girma na fatankali wanda zaki kowa shi da hakuri ba shi da barci kai ka san ya fara ruwanka sannan iya da abubuwa na mujiza wanda wallahi in gaske ne da kai dajiwa wallahi sai kaga ga kaga maka kaka sa harbin sa sai kana nufi ya zama maka ala ga kai da ayyukan gunni da gaban maki da salama harbi da ado karo wannan mutum a cikin su mutum ɗaya ne rasu mutum da nake ce masa ado karo shi anan ka cakwa yake dorin mutum ana ce masa maji shi kuma majin bashamani wata kabila ne a kasar Taraba sai muka ga muka gangara sai muka tafi kan sinkir ranar irin shabi nan ta tashi dutse ne ka sinkir din ko a bakin wani tabci ne ya fito daga cikin wani daji to inda wannan sai ruwan zai fara gudu shi ne kuke kiransa sinkir in yi zo na ruwa ke ruwa ya taru kuma na mu daji na da na ta wuce ruwa ya kare ko na to dole sai zuwa to kuma mun mutu ta sun kanta na kudu da mu tana arewa da mu mun kuma mun mutu ta kudu mun mutu ta jindu muna so za mu fallo wani wuri da yake masa maka sai muka ce kai ya kamata mu daga kan kan nan mu je mu sha ruwa mu sa kan kan sai za mu bar da yake muna gangarwa sai muka karin ya tsaya ya shu ya dai ka sa a tunanin mu ya da tuwar nama ne ashe zaki zuwa zaki suna iya ji yana ji dabba ya kare da ko abun mulu goma kashin nama na mulu goma kare kawai eh a dabbobi da ake farauta da kan kama mun da bai wani da kare zaki mai shi sa kuke san mu'amala da su musamman tafiya da su sanan dabba ce wanda kan ya sarrafa shi ya baka abubuwan gashi mutum ya kamata ya wannan abu zaka ke sarrafa shi kuma ya baka irin wannan dalili shi kai amma sai ya dabba saboda zai shiga duk inda wata dabba zai shiga sannan kuma zaka sarrafa shi ya kaike shi da sakon iji zaka ga ana cewa ubangiji jagora garba da dai sai kin ba ka wannan jagora gaskiya ne shi jagora naka jagora ha yanzu nan a jagora ya mutu jagora iyaye
idan muka je farauta gari za mu shiga masallaci in na ce riga ta farauta na ajiye da jakata a bakin masallacin zai kwanciya sa zai ga ko ina ko wani daga masallacin zai ga goma yana magana zai jira ni kowa da zai baka kai sallah ka fito sannan idan mota ta kai 20 ko 50 kuka shiga kuka to daji idan kuka dawo ya san motar da kuka ga kamar yadda za ta ci a wata aikata motar mace ita ce ka je kishi ya san ta duk kuma ba horo ya samu a gurin kawo to ai shi ne maganar da yake ba za ka iya dora shi akan wani tsari yadda zai ta kuma ki fi tsari wallahi lokacin zaki ya zo ya sha ruwa wannan mutanen da yake ba a cikin su duk suna nan mutum ɗaya ne ya mutu zaki ya zo ya sha ruwa shi kuma ya ga mu shi da ya ga mu sai sai ya hura kan ta muna da tsallaken kudu shi kuma yana tsallaken arewa muna cikin tafiya majin sai ce ta yayin da lau maka ce menene sai ce ga zaki tun ya shiga wannan kallon girman sai da kasan dan jaki irin wanda irin shekara uku din nan da ya gan mu ya tabbatar mun gani shi ya tsaya sosai sai ya juya sai ya sauyi sai ya kama sa sarfa sai ya hore ka shi zaki shi zaki tsoron ku yanzu saboda ga mutane shi zaki ba dabba ce fa mai fada ba sai an far masa sanan zaki ba dabba ce mai kwaye irin mu ta zaka ce kai bari na aje na mala ta zo ta ci ba ta tauna da bayan mu wannan aikin sai kura kura da zaka ji ana cewa ga tsoro gaban gaban sai kura mun kana tafi a daji in kura sun kai goma da dabba da nama akan ba su ilaka ba ba su ilaka ba su ilaka tana shirka kai ma kana shirka su to kai kuma amma za su ce maka ihu da kai wanda sai su rike ta haka ko dai ka jefar da abin da ka dauko ko kuma ka gudu su kare da kai amma zaki bai ta taimaka ba wannan ko su ma kan yi kuka ka barka yes sai da ba to kusan na san mafi yawancin dabbobin da muke magana da su wanda ku kun yi mu'amala da su a jeji za ga ko ta dabba ba tana da abokin burmunta eh ba fada ko ta fuskar abota shi a dabi'a ta zaki a da cikin rago na mun da cikin da ba sa shi ai shi zaki mana idan haushi ya fita da haushin kura me yasa saboda lokacin da yake zai ke kama nama zai ci to ai kura ce so ta taimaka masa haya gaga ta taimaka masa ihu har shi mun waya san baya dabba ce mai mulki da baya san tayayya shi zaki saboda haka ba wai karfin sa ce ba amma wani ihu da suke wasu za su dame ke take musu to kaga idan a haushi ne ya fi jin haushin baya ya tsoko eh amma idan yana da wahala dabba da take cin nama ka ta kama da dabba wata mai nama ta cin nama ta ci baka misali akwai damusa akwai kura akwai kerkeci akwai ilinji akwai kura na ba da ko sannan akwai wannan abun kagin nan siyaki to abun da ganin cikin wannan nau'in sarabi sun yi so suwaye sauransu za ka akasarin su dabbobi ne masu cin nama wanda ba su suka san cin nama dabba ne cin nama ba sai in ɓacin rana ai za ki iya kai damusa amma ba zai ci ba zai iya kashe kura ba zai ci ba sau tana cin sau tana cin ɗabi'a ta cin nama ce irin ɗabi'unsu ya yi su za ka dukkanin lokacin da zaki yake da buƙatar abin za ka ga abin shafi irin su jakin dawa dan adadin sarrafin zaki ya fi san jakin dawa jakin dawa sai ya fita ran nama sannan kuma ya fi musu sauki wajen kashewa sun da ga arta tsakanin shi kansu zaki da giwa eh amma bidiyon da ake nuna za ga zaki ne kusan na giwa wani ya hau bayan ta wanda karshe ta za su cikin ruwa karshe sai hakura sai ta a in ba dan binciken kayan mu da inda kuma ka fadi kai da kanka za ka ce eh wannan in dai ba akwai naman daji wanda Allah ya bashi bai waye wannan wato duk kai fun kumba ta zaki a ina ba zai iya ba zai huda ta ba ai da giwa da doruna da karkanda wato da ayu wannan abubuwan Allah ya bashi karfin fata kowa iru karuwa ga yanayin fata tana da kuma ga kusan duk irin masu wannan fata za ka ce kusan duk yanayin jikinsa daya da ayu da doruna
da karkanda da jiwa duk irin yanayin matas to shi zaki mai sa yawanci a rabiya sa lokacin da zai kama dabba yawanci za a goye ki karawan to ai akasarin dukkanin dabba da take farauta a wurin da take kama ko kare irin in mugunta ai kai tsi inda namun da ya san za su mutu ne to tunanin sa karan farko yake wuyan sa ko kai yanzu abokinka a makaranta ta baka dawo kwallon sa aka ci ba eh gaskiya ne to su tun da ba abokan fadan su zai riga sai su riƙe wuya eh ni da cikin al'ada ta riƙe makarfa a gudu da ba kasance sun ci wannan ne gurin da za su kama daga raje ya mutu ko wuyan take kama wuyan take kama ko kare da ba za ka ga wuyan yake kama dukkan wani abu da yake irin wannan tsarin za ka ga cewa tunanin sa kama wuyan abu sannan zaki wani nauyin fatarsa yanzu wannan zaki da kake ganin sa wanda kake kallo ko kuma ce wanda kake kallon mu inda fere ma shi 30 iya fatar kai nauyin fatar iya nauyin fatar yana kai kamar nauyin kilo 30 kuma Allah ya masa abubuwa ingantattu komai nasa ingantacce Allah ya masa sannan kuma kasusuwansa bai da babba kofa wacce dabban sa mai ta shi kafarsa da ita ta tsayu shi kashin sa mai mutukar nauyi gaske ne kashin shi da shi ce mai nauyi wanda da kan zaki wannan kan zaki da ka tara fata san aka ce ka dauka ka dora ka wallahi za ka ga cewa kwarawa ka gumshin ka ka kawai ma sauki da fatar sa iyalla da fatar sa da kansa an iya maka kai nauyin shin buwon shin iyalla dan kilo 50 zai sai in bai kai irin kimar girin su da dabba ce mai mutukar nauyin da to ya kuke kuka samu galaba akan namun daji wani sai da ga haɗa shi ba zai dauko ba ke to ai yanzu misali akwai lokacin da wata ran muka je da muwa ta da medu ta da medu lokacin mun mutum ne ke yawa bolori shi kuma shi ne ma gandun daji malam ba su ga kuma malam gandun daji a can medu sai aka ba mu labarin wadan su gurare aka ce akwai wani garki manyan birrika wanda suke koran mutane da dabbobi wani daga nan da dabbuwa da yake gani a kan kusurwa bayan ka baro mai dubu to akwai hanyar da suke tafiya wani daga yace masa bali duk mun dan mai dubu zai ce wai na san gurin bali bali amma a karshen lokacin wannan dabbuwa take shi kuma hanya ce take da take shiga har cikin sabisa wannan kuma hanya ce daga bali din daga dabbuwan take kuma ta tafi Barno ko wani gari da yake masa bangir gari ne irin nan margi me margi akwai wata kabila a kasar mai dubu da yake masa margi to muka zauna sai ya dauke mu yace za mu tafi mu je inda wani gaya ta mure yake wanda yake koran mutane ko aikin gona in yazo sai ya kore ka mu ina nan ai wannan yana nan ko yau na tare ai wannan gudu gambayar da rabu shi abun yana nan amma da wanda shi dan gano ne ma har me mai da shi a yanzu ya yi duwa ne yanzu akwai dai sunan sa Arma shi ma dan gano ne dan bakin kasuwa haka ba ka wani su mutum biyar nan duk suna rayuwa da mutu da gata murin itashi isa ma a lokacin da kike masa barar madu kare eh da wata kariya ta gamba ta gara wata baka kariya suka je suka tare shi ya kai itace in ka kai musu da ganinka wallahi a lokacin sai da yatin nan to wannan ko inuwa zai shiga ne kawai tsorata ba wanda Allah ya dage shi sai ni to amma da Allah ya tsuwa wallahi da na aiki dan sako sakiyar ki sama sai faru ka rusha lokacin eh sai bai ku mita hudu ba ya taddade idan musali mun daga tashi ne ke zamani kanka sai kaka sai ka gwada wannan ɗaya daga ciki amma ya riga ya ga kurace ni ya wala duk cikin mu ba wanda ya sai ki gudun nan daga shi girma da ake masa to shi san kai da cewa ya dan ko wala ya tushe ai kare da ya kallo ko kuma ya masa ga da kara a dauke shi ya masa kama kama ta lokacin
kukan iya yi batun kun ci galaba rama a lokacin adadda za ka san shi dabba ne mai bangwa mai amma kuma shaga da ne eh gunci iya da bangwa mai dab idan muka samu garkin wanki kamar guda hudu ken iya yawan maza ko wancan garkin iya da yawan mata garkin wanda ku samu yawan maza babban cikin fadar da ku sani bisu kuka hada su da kannaka kwace su zaɓa mu guda to shi tare ya ce ƴaƴan da matan su tafi to idan suka yi sakan sai ya ce dai to su mu lokacin kanka za su yi bisa ba do Allah ya to idan gaga ku gashi kun sake da cewa kanka da shi ne ruwa ko shi ya yi ya ci ne sai ku ga ku gashi to abu da ya kamata da lokacin zaku to kaga wanki ai sani sani to na ganin garba an zanta ka tada kai to domin labarin zaki ba zai kare ba sai ce mu zuwa samu ruwa amma yanzu mu dan bawa masu kallon taron sauraron mu dama assalamu alaikum assalamu alaikum to wannan ya an dauka kuma bai magana ba su ma saboda suna da dama tun da za su ake tabbugo waya dai ba mu sani ba ko ana da tambaya ba waje ne kuma da mutum uku zuwa hudu assalamu alaikum to assalamu alaikum wa alaikum assalam wa alaikum assalam da muke magana na to line zai da ramu jo line zai ko da wani tabbaya da daya wa alaikum assalam wa rahmatullah da muke magana kama da mala da muke na daga diga da kaina diga kike ke bisse to malam yi da mutane da ke bisse eh malala da muna ji da eh menene to dan mutane da ya to wani sai ka san suna dabda akwatin talabishin din su san wanda suke kiran mu da kwazan Kano garin ci sai ka dinga ganin karar abun tana shugowa wannan ya ce ina yi garab garuwa ga yaji fatan alkhairi da fatan Allah mai shi gida lafiya assalamu alaikum assalamu alaikum to na ma shi wannan ya kama ba san tashiwa ba mun san laye ma ba eh bai ma san tashiwa assalamu alaikum assalamu alaikum lafiya ka lauda muke magana Ali da Katsina eh to mallan Ali da Katsina me tambaye ka gagarba garwa ga daji to na godiya saka da dai eh ya da na mike na mota tsala to masha Allah abukara Allah ya to masha Allah wani ya ce salam na yi muku na yi wannan shiri fatan alkhairi musamman ku dinga gayyato mana da makarauta daga sassan birnin Kano daga AE Cuba da kawa wannan ba ya ci fata alkhairi gare ku tambaya ta yaushe za ku gayyato mana Isa Chabi daga DK to an kula dai za mu tsiga da gayyata su kansu makarauta yanzu dai muna tattauna tare da garba garwa ga daji musamman kan abin da ya danganci abin da ya danganci ruwa mun yi na ruwa kuma mun tafi yanzu muna tattauna akan abin da ya danganci zaki assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam to da muke magana sai an yi gurguje saboda yanayin lokaci kana ne daga gambo da garin biyu gambo da ka Maiduguri biyu to menene tambayar ka malam gambo
garin ruwa eh muna jin ka menene tambayar ka kawai na ma mun garin ruwa ga ruwa ga yaki ka da hali to masha Allah nagode sosai nagode mun tambaye ne dai ban labarin ya gare su eh to malam gaba muna godiya kuma kai ne mai waya na karshe wanda anan za mu daga aya musamman kan wannan shiri da muke tattauna tare da garba garuwa ga daji musamman abin da ya daga ruwan da kuma dajin inda muke tattauna musamman kan zaki wanda yake sati mai zuwa da idan Allah za mu dora gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu dake Facebook ko Instagram ko ko YouTube din domin samun wasu sabbin shirye-shiryen mu mun gode sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar kararrawar sadarwa domin ta haka ne za ku ke sanin da zaran mun dora sabar shirin zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV ku daure ku ke danna mana alamar like sannan za ku iya danna share domin